zuba staff shine kyau. Barka da sallah hakimi itas a gare ka, Muhammad Sagir Abdullahi na gaida ka, da kai da al'ummar itas barka da sallah. Barka da sallah hakimin itas a gare ka, Muhammad Sagir Abdullahi na gaida ka, da kai da al'ummar itas barka da sallah. Ya tabare sarki guda mabuwayi, ka taimake ni waka nake so zan yi, da gwarzon namiji da ba amar juyayi, hadiri kake maganin dukkanin mai gaba. Barka da sallah hakimin itas a gare ka, Muhammad Sagir Abdullahi na gaida ka, da kai da al'ummar itas barka da sallah. Dan Amina kai ne hasken raina, manzo na dan Amina tsanina, na yi riko da kai a dukkan lamurana, shi yasa duk nazarce yan gaba. Barka da sallah hakimin itas a gare ka, Muhammad Sagir Abdullahi na gaida ka, da kai da al'ummar itas barka da sallah. In ka ji tambura sai gida nasara kai, gasar karfi sai a bar wasa da kai, mai sauƙin kai gwanin mu bai girman kai, jaka ɗaɗɗai mutum ba za ya iya ba. Barka da sallah hakimin itas a gare ka, Muhammad Sagir Abdullahi na gaida ka, da kai da al'ummar itas barka da sallah. Bango na siga gwanin mu kafin maɗaci, ka zama dambu da ba a gaggawar ci, Muhammad Abdallah ne Sagir ne mawadaci, uban mu kake maganin duk yan tsamba. Barka da sallah hakimin itas a gare ka, Muhammad Sagir Abdullahi na gaida ka, da kai da al'ummar itas barka da sallah. Barka da sallah hakimin itas a gare ka, Muhammad Sagir Abdullahi na gaida ka, da kai da al'ummar itas barka da sallah. Sigine to tambura na zo zan doka, ka zama damuna na ce gatan kaka, na yi riko da kai ne na san albarka,